This is the agent DJ Danjuma. Ina son ramas ɗin DJ Boy. Mu je zuwa. Wai wannan DJ Boy ɗan ta daɗin ninja gani nan na taho ku tashi. If you don't like us, get out. DJ Danjuma, come forward. Yau an tare akan kiɗan DJ Boy and DJ Danjuma. Abbasu gashi. Jama'a kowa dai yana jin daɗi ko? Kai fa kana burge ni. Ya sunan ka?
DJ boy. Yau an tare akan kiɗan DJ boy and DJ Danjuma. Abbasu gashi. ina son remix din DJ boy. Mu je zuwa. This is the agent DJ Sauti DJ Danjuma.